Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga BBC. Ana ci gaba da bincike da kuma jira bayan mutum 50 sun makale a wata ambaliya da ta auku a wani wajen haƙar ma'adinai a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. Yadda ake haƙa kabarbura kenan a Yemen wacce yaƙi ya daidaita yanzu kuma ke fama da annobar corona. Ana ci gaba da aikin ceto a yau bayan da wani wajen haƙar ma'adinan zinare ya rufta a gabashin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. Ana fargabar kimanin mutum 50 ne suka mutu. Ganau sun ce babu wanda ya tsira daga bala'in. Akalla gawawwaki 18 dai aka gano kusa da garin Kamituga a lardin Kivu. Wurin haƙar ma'adinan dai ya yi ambaliya ne bayan saukar ruwan sama mai ƙarfi, kuma yana ɗaya daga cikin wuraren da ake aiki babu doka a ƙasar. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Lisa Mari. A kwanaki ukun da suka wuce, ɗaruruwan masu aikin sa kai sun tattara a kewayen ramin da neman waɗanda Allah ya wa gyaɗar dogo. Masu kai ɗaukin gaggawa sun soma hito da gawawwaki bayan sun yi ta aiki ba dare ba rana. Masu aikin ceto na ci gaba da aikin nasu, kamar yadda kuka sani, rani ya ƙare a Kamituga, an shiga damuna. Irin wannan yanayi ne ke haddasa bala'i kamar wannan. Saboda jama'a ba su yi shiri ba, babbar matsalar kenan. Ruwan saman da aka shata taron Juma'a da yamma shine ya mamaye wurin haƙan ma'adinin wanda ya rubta ya binne ma'aikatan da ke ciki. Mutane sun hada da dan uwan Kinyanyi Furaha. Furahar ya bar wurin jim kaɗan kama ambaliyar ruwan. Lamarin ya faru ne sakamakon ruwan saman da aka yi mai yawa. Wani yaro ya zo a guje, yana cewa ya ga wurin haƙar ma'adinin na cika da ruwa, kuma baya jin cewa wani ya tsira. Da muka koma sai muka iska ramin ya cika makil, sai kawai na suma. A kowace shekara mutane da yawa na mutuwa a haɗarin da ke afkuwa a wuraren haƙan ma'adinai waɗanda ba sa bisa ƙa'ida a Kongon. Jamhuriyar Demokradiyyar Kongon dai ita ce kan gaba a duniya wajen samar da ƙarfen cobalt mai mahimmanci matuƙa wajen yin batirin da ake amfani da su a wayoyin salula da kuma ababen hawa masu amfani da lantarki. Yayin da ake ci gaba da aikin ceton, akwai yiwuwar a gano wani da rai, to amma ana ƙara hidda tsammani yayin da lokaci ke ƙurewa. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wakilan gwamnatin Afghanistan da kuma Taliban na ci gaba da tattaunawar neman zaman lafiya a Qatar. Bangarorin biyu sun gabatar da ra'ayoyi mabambanta dangane da yadda za a samu zaman lafiya. Wakilan kasashen da wakilan gwamnatin Afghanistan sun yi kira da a samu raguwar tashin hankali daga baya kuma a tsagaita wuta. Amma 'yan Taliban sun ce kamata ya abi tsarin musulunci wajen gudanar da mulkin kasar. Gwamnatin Isra'ila kuwa ta sanar da daukar kullan hana shiga da fice a fadin kasar har tsawon makonni biyu domin dakile bazuwar cutar corona. Matakin wanda zai so aiki a ranar Juma'a zai sa Isra'ila ta kasance kasa ta farko da ta sake dawo da dokar kulle ta duk kasa. Jam'iyya mai mulki a Japan ta zaɓi Yoshihide Suga a matsayin sabon shugabanta wanda zai gaji Shinzo Abe. Shi ne babban sakatare na gwamnati mai ci. Sannan kuma a matsayinsa na abokin Mr. Abe na kud da kud akwai yiwuwar zai ci gaba da wanzar da manufofin wanda ya gada. A ƙasar Yemen tuni yakin basasar da aka kwashe shekaru 6 ana yi a ƙasar ya jefa mutane cikin mawuyacin hali mafi muni a duniya. Sannan kuma ga annobar corona. A garin Adan da ke tashar jiragen ruwa wanda mutum fiye da miliyan 1 ke rayuwa a cikinsa. Wato faɗan da ake ya kauda hankalin hukumomi daga yadda za a magance cutar corona. Galibin ma'aikatan asibiti dai duka sun gudu sannan an rufe asibitoci da dama. Ana rikicin ne tsakanin 'yan tawayen Huti da ke arewacin ƙasar da Iran ke mara baya da kuma gwamnatin da ƙasashen duniya suka amincewa a kudanci wacce ke samun goyon bayan gamayyar da ƙasar Saudiya ke jagoranta. Wakilar BBC Nawal Almagafi ta aiko mana da wannan rahoton na musamman daga Adan ɗin, ga kuma Badriya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton nata. Birni cike da jimami, birnin da ɗaiɗaitawar da aka yi masa ke sake farautarsa. Ka yi tunanin wuri irin wannan yana fuskantar mummunan annobar corona alhalin babu asibitocin zuwa. Wannan shine halin da birnin Aden ke fuskanta.
Yayin da cutar ke yaduwa, mahaifin Abdulkarim Ali ya kamu da rashin lafiya. Ya ɗauki mahaifin nasa zuwa asibiti. Sun ɗauki hoton ƙirjinsa suka ce mahaifina na da babban matsala a ƙirji, yana buƙatar matsananciyar kulawa. To amma likita ya ce ba zai iya kasancewa a nan ba, saboda asibitin ba zai anshi duk wani majinyaci mai irin wannan ciwo ba, wataƙila suna da cutar corona. Abdulkarim ya kai mahaifinsa asibitoci 5, amma babu wanda zai duba shi. Tsoron cutar da rashin kayan kariya sun sanya galibin likitoci sun tsere daga asibitocin, wasu kuma an rufe su baki daya. Sai asibiti ɗaya tilo, Zoha ita ce likitar da ta yi saura a asibitin wadda ta amince da kula da masu fama da cutar corona. Abdulkarim ya gano ta bayan mako guda yana nema. Ya ce mahaifinsa na kan hanyar mutuwa, ku karɓe shi. Na ce babu gado, babu iskar taimakon numfashi. Ya jigata da ƙyar yake numfashi. Yana kururuwa, mahaifina zai mutu, don Allah likita, babu yadda na iya, dole na karbi majinyacin, na saka masa iskar taimakon numfashi. Bayan mintuna 15, Ali ya rasu. Labarai irin na Abdulkarim sun zama ruwan dare a Adin. Ko alama gwamnatin Yemen bata shirya akan abin da ya same ta ba. Suna ta yaƙi da ɓangarori biyu, yaƙin shekara 6 tare da 'yan tawayen Houthi a arewaci, da kuma artabu da dakarun da haɗaɗɗiyar daular Laraba ke goyon baya domin iko da Adin. Yayin da makashin mammaken ya bazu a ko'ina a birnin, nan ne ake kawo gawawwakin a makabartar Ar-Radwan. Ba a saba da haka ba. A matsayina na mai haƙar kabari, wannan ne karan farko da na ga haka. Lamarin ya fi yaƙi muni. Waɗannan takardun da yake nuna min su ne waɗanda mutane ke gabatarwa domin binne 'yan uwansu. Ya faɗa min waɗanda ke cikin jakar na mako biyun da suka wuce ne, to amma a cikin wata ɗayan da ya wuce ya binne akalla mutane 1,500. Cikin wata guda duk majiyatan da suka je asibitin likita Zoha sun mutu, an binne su a nan har zuwa lokacin da ƙungiyar bayar da agaji ta likitoci ta Medicine Sans Frontiers ta sa hannu. Kafin ƙungiyar agajin likitoci ta MSF ta shigo, duk wani majinyaci zai bar asibitin ne a cikin farar jakar gawa. A yanzu wasunsu na fita da rai tamkar dai bambancin wuta da aljanna. Saboda raguwar yawan masu fama da cutar corona, ƙungiyar likitoci ta MSF ta miƙa gwamnatin Yemen kula da su. Wannan ya sa mutane cikin kiɗima. Yaya kake ji idan ka ji magana akan sake barkewar annobar? Ina matuƙar fargaba. Kowa ma na yi, saboda a wannan ƙasa ba mu da wani mai iko. Idan cutar ta sake yin kamari, zan ji tsoron cewa ɗana da 'yata da matata da ɗan uwana za su mutu. A yanzu dai an samu tsagaita wuta a yaƙi da cutar corona a nan, to amma al'ummar Yemen ba su da sauran karsashi a ƙasar da ke fuskantar matsalar da ke shafar bil'adama mafi muni a duniya. To a fagen wasanni kuma yanzu haka Chelsea na karawa da Brighton a filin wasa na Amex Stadium. Yanzu haka dai Chelsea na da ɗaya, Brighton na nema. A waje guda kuma Wolverhampton ta yi nasara a wasanta na farko a kakar ta Premier bayan ta doke Sheffield da ci 2-0. To bari kuma mu duba kulab 6 da ke saman gasar ta Premier bayan soma sabuwar kakar wasannin. Arsenal ce a sama inda Leicester City ke biye mata. Kulab din Newcastle shine na uku inda ya sha gaban Liverpool da ta lashe gasar a kakar da ta wuce. A gasar tseren motoci ta Formula 1 kuwa, Lewis Hamilton ya samu nasara a karo na 90 a gasar Tuscan Grand Prix. Zakaran na duniya a yanzu haka ya kammala gasar a gaban takwaransa mai tuka Mercedes Valtteri Bottas, yayin da direban Red Bull Alex Albon ya zo na uku, ba da jajayen tutoci sau biyu a lokacin tseren. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Karshen shirin kenan. Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.